mu kai muka sa gaba ya Rasulillah. Ya Hubbu Rasulillah akwai ramin tattare. Mu kai muka sa gaba mun zo da Rasulina. Ya Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare. Mu kai muka sa gaba mun zo da Rasulina. Ya Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare. Gare ka ilahu karfi ka wadata mu, kaifin harshe kun nauka Allah yau gamu. Waya mu waye duniya ba mai ja da mu, zamki gudu sa gudu mekin da ya daware. Mu kai muka sa gaba mun zo da Rasulina. Ya Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare. Salatin kai laguna ga wanda ya gama ko mai Arab mai Ajamu ga mu kwai tsantsar kauna. Alai da sahabi da shi ne suka jingina. Allah sa shekunan mu hasadin akan kare. Salamu alaikum yan uwa mun zo gunku ne. Kude kunne kuje mu yan Hubbu Rasuli ne. Mun haɗu domin mu tura jama'a san ɗaha ne. Ba ma sanya walbaya sai in mun karkare. Mu kai muka sa gaba mun zo da Rasulina. Ya Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare. Shauran mu nunukan su mu kama mu ballugun. Ai ga gausin zamani kasa da 570. Yes, malaman sun adara wani gare shi duka sun tattare. To baira tafiyar mu ce yan Hubbu Rasulillah. Kar kai sanya aboki da mu shagala. Manzon Allah mafaka ne gun mai ibadallah. Muhammad ne gun Fatima Abba, Malam Sule ne uban mu ya Hubbu Rasulillah. Imamin mili ne komai domin ka ne, wannan ya sakanin shiga Hubbu Rasul haka ne. Shugaba kamun gaba da kai ya cire mana fargaba, ya sa yi fulbai tubai ramin tattare. Dan Hubbu Rasulillah na begen shehuya, ya kai matsayin da a ciki ya yi wa mahaifiya. Sarrafobi ma'ankare. Mu kai muka sa gaba mun zo da Rasulina. Ya Hubbu Rasulillah akwai ramuka tattare. Shehu tsanin zawakun Al-Mustafa, dole a bisa ya zama to karfan kafa. Dan tarki duba fuskuna shehu ya sarrafa. To ka bi shehu dan uwa kare da ka bingire.
manzo da rasulina yan hubbu rasulillah akwai ramuka tattare. Alhamdulillah ni na zan dakata, sai ka yarje mana mu zarcewa in keta. Mu faira da yamin sansan ba ma fita, sai an jima Jamilu ne mai yalwa kure. Assalamu alaika ya mai isarwa kaunudu, a dakar ramar ilahu mai baiwa alamdu, ya sayidu Muhammadu kawon wahidu. Ko za a yi mai udu ni kanka babba na gudu, mu kai muka sa gaba manzo da rasulina yan hubbu rasulillah akwai ramuka tattare. Gararar ramar Allah mai sanya idaniya, na rantse ya du mai san ka samsam bai shan wuya, ba shi ba hawiya, masake ka tambaya, ko bai taba sallah ba aljanna zai tariya. Farkuri mai sallah sai in ka san Allah, wai kai Allah ka sani ko bautar Allah, zo nan ka shige faila sai ka sadu da Allah, sai ka gane aininka dan uwa ka san girla. Kai muka sa gaba manzo da rasulina yan hubbu rasulillah akwai ramuka tattare. Je ka gane kanka malam sa ka gane mi a haka, in kai haka za ka yi haka sai ka gane aininka, za ka rizki zatinka, ba ka ƙara yin shirka, amma in ba haka ba za ka mutu mahajubinka. Ayya. Labbaikum alullah ɗan faila duka jibla, na gaban goshin ilahu aniya dai alullah, za mu je a haka jibla, ina cikin ku alullah, na jiyo kira na ku na am ya alullah. Kai muka sa gaba manzo da rasulina yan hubbu rasulillah akwai ramuka tattare. Mun sharrin masharri ka baka 100, kullum da ku kai mana sai hasa ku cikin mari, tare sai ba dan bari, sai na yi muku duka 100. Wai wane ne shehu bari ka ji shi bar kumburi. Wani mutum ne mutane shi irinsa shi da ne, karkace kamar haka yake a akul ka gane ne, in kai haka illa ne, so nake ka gane ne, shi alin annabi ne ka sani ta kyalli ne. Mu kai muka sa gaba manzo da rasulina yan hubbu rasulillah akwai ramuka tattare. Wayo sahibul faila rauni fakare ni ne, yan tafiya na bari na ga za ka tada ni, don fati hawan ke ni, a girgin ka kasa da ni. Abdullahi Sisi ne dan zakir yayi ya sani. Madiha labbaiki mai haske ko'ina, dan hubbu rasulillah gabanki mun risina. Matar Aliyu mai Hassan da Usaini gwana, domin su ummu kai mugun da haki tattare. Mu kai muka sa gaba manzo da rasulina yan hubbu rasulillah akwai ramuka tattare. Na gaban Hauwa ukin wuce mulki da Asiya, babu batun tausayi da baki kawai shan wuya.
zuciya, mai so ya gwada za ya sha daurin jijiya. Wallahi shawara ce mai bi zai warware. Yin mutuwa na nan gamu kowa ya san haka. In ka mutu babu su to za ka sha rika. Dan Hubbu Rasulillah kansu muke sassaka. Sharrorin nafsi ya ilahu ka tsatsare. Mu kai muka sa gaba manzo na Rasulina. Yan Hubbu Rasulillah akwai muka tattare. Wallahi batulu Hubbu ke muka sa gaba. Mai binki da gaskiya mu da shi farin raba. Barwan soyayyarki mu shi muka lulluba. Soyayya da riya ya batulu ki tsatsare. Ya faɗi mabintikin zamo bakin rijiya. Ba a wasa gabanki mai zai sha wuya. Ke ce uwa a lahira har nan duniya. Kuma abin hadu bai mugunki muka tattare. Mu kai muka sa gaba manzo na Rasulina. Yan Hubbu Rasulillah akwai muka tattare. A cikin gidan bukin ga kowa baya shi. Ta yanki dukansu kowanne bata mu karye shi. Karshen zance mahaifinki bata mu karye shi. Laifin kuma layiku shi ne zan tsatsare. Assalamu alaika Ali zaki baban Hassan. Zakin Allah da annabi ya baban Hussein. Tsoro ba shi almarin ka daban-daban. Ai banna dan Aliyu gun kuma ka tattare. Mu kai muka sa gaba manzo da Rasulina. Yan Hubbu Rasulillah akwai muka tattare. Yanzu huta ya umma yi mana afuwa. Kari sharrin nafsu a cire mana damuwa. Dan Hubbu rabbana sanya mu hawa. A kare mu da yariya sharrin nafsu warware. Sallu ala nabi ya Rasulillah. Allah ka dinga yi ba da ga Habibullah. Alai wa sahabihi tabi'ai da walillah. Wahadu Muhammad guda ayi madadin Fadima. Mu kai muka sa gaba manzo na Rasulina. Yan Hubbu Rasulillah akwai muka tattare. Ma dan bannare da baitocin Fadima. Masu make kadai kika zamto rahama. Assalamu alaiki na madahura alima. Da zarar aka ce batulu to sai mun hauzuma. Kowa ya yi tambaya muna failar shehu ne. Lidifi ya sani tiken baya ne. Dike saibul shuhudi mai begen gausi ne. Duk mai san nau'u ba ga faila sahibinmu ne. Mu kai muka sa gaba manzo na Rasulina. Yan Hubbu Rasulillah akwai muka tattare. Wasu sun ce wanda ke a faila ne kafiri. To in haka ne wal baya na zamto kafiri. Mu faila mun rike ta ba ma duban wuri. Ka ba liyu sarki da kai na kafa hari. Barhamai ya sa gausi a yi mana marhaba. Ya baba uban dukan halittu ya shugaba.
ƙaunar barhamu. Shi ke sahibul shuhudi ne ɗakun barhamu.